Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin darasinmu na ka'idojin rubutu. Wannan shine darasi na 7, kuma darasi na farko da zamu fara bayani akan ka'idojin rubutu ga dangana. Zamu fara da ka'idar amfani da manyan baƙaƙe wajen rubutu. Dukkanin jumloli ana fara rubuta su ne da manyan baƙaƙe ba da ƙananu ba. Misali, yanzu zan yi bacci, gobe zan je gona, jibi zan je gida. Dukkan wannan jumloli ana fara rubuta su ne da manyan baƙaƙe ba da ƙananu ba. Fara rubuta waɗannan jumloli da ƙananan baƙaƙe kuskure ne da kuma ta'addanci wa ƙa'idojin rubutu. Hakanan zanannun sunayen mutane, garuruwa, wurare da ƙasashe dukkaninsu ana fara rubuta su ne da manyan baƙaƙe ba da ƙananu ba. Misali, Audu, Garba, Kano, Sokoto, Niger, Chadi, Najeriya, asibitin Aminu Kano, ma'aikatar ilimi da makamantansu. Dukkanin waɗannan ana rubuta su ne da manyan baƙaƙe a farko ba da ƙananan baƙaƙe ba, saɓanin yadda wasu ke yi a yau. Waɗannan da ma wasu kurakurai da mutane ke yi a ƙa'idojin rubutu ne yau da kullum za mu ci gaba da ambatansu da kuma nuna muku yadda za a yi amfani da ƙa'idojin da suke daidaitattu a cikin darussan da za su zo su a nan gaba. Ku ci gaba da kasancewa da mu a dandalin Adabin Hausa domin amfana da abubuwan da muke yaɗawa. Mun gode.